Khadija ta annabi daha uban Batula. Manzo daha mijin Khadija ta annabi daha uban Batula. Farko na saka mai duka, ya bani basira ta duka, ya yarda na rera yabo duka ga annabi daha uban Batula. Manzo daha mijin Khadija ta annabi daha uban Batula. Ya Allah da ɗaukaka da salati gun saka yau duka, shugaban kowa har mutan maka, kasa Ahmad Abul Abbas, gare shi mu mika wuya da hannu domin Fadimatul Batula. Kai salati ya zarce yawan sama, ya wuce komai a kasan sama, ya wuce komai a cikin sama, kasa barhama uban gafaira, sashi rafa'u jinin Batula. Manzo daha mijin Khadija ta annabi daha uban Batula. Shugabani zan maka baituka, ka rike ni ka sani na ɗaukaka, ka tsare ni da aikata laifuka, ka sani cikin masu so su ganka, domin sayyidina Aliyu wanda ya zama angon Batula. Shugaba kai ne a rashin sani, kafirai suka kika suna sani, a faɗe ka suke ka suna sani, burin suka daina sanar da kowa abun da ilahu ya bayyana maka, domin sun tsani tsai da sallah. Manzo daha mijin Khadija ta annabi daha uban Batula. Manzo daha mijin Khadija ta annabi daha uban Batula. Har ma sai su faɗa maka maganar Jibril da yayi maka, wahayin da ya zo ya faɗa maka, wai ba daga Rabbi yake faɗa ba, domin ba sa so ka ce musu a daina abin da ya saba Allah. Barewa ta yi murna ga annabi, raƙumi ya yi murna ga annabi, zaki ma ya yi shaida ga annabi. Ta yaya zaki za ya shaida ya yarda halifa ne na Allah, in banda kuna da rashin basira kuke kin daha uban Batula. Manzo daha mijin Khadija ta annabi daha uban Batula. Jinjinar girma ga Abubakar, Usman, Aliyu na sa Umar, wanda duka da su aka yi Badar. Suna san daha mijin Khadija, sun zaɓi su zauna su da shi duka bagun Fadimatul Batula. Shugabani ne maka baituka, Shamawili ya tsara ya yi maka, Mahmudu kaunar da nake maka, na san duk shirafa usu duka, yarda da ni ka saka na ganka, kai mun haka domin Jibrila. Manzo daha mijin Khadija ta annabi daha uban Batula. Manzo daha mijin Khadija ta annabi daha